kwanka zan tura da duk wallahi ba gani wallahi ba a wasa ta da ci babba sai ka je buga wancan ne ce wasu to wallahi tallahi ga raka dade nan ya barka ce gaba ɗaya ya ce sai baba a tiku tun bai a tiku ya zo a tiku ya aiko mai da kuɗi a tiku ya turo rabon jama'a ne yan saffata kuɗi na da na su kwanka a ci da su na su kwanka ka ci da su a cire na su kwanka ge a kai kai kamar ce da captain ina na Jamilu da na Jamilu ina na Jamilu ga na Jamilu na Jamilu na ge ruhi mai na shi Mamadi ga kashi nan. a ga jikan lawali gaye na ita to a kai kai kun bace da albasiro ga albasiro ina albasiro tashi Ga albasiro to da mutuncin gaskiya ne to akwai magana zo ba yake shi ba magana zo ba za ka dan lasa ke Shine